ya tabarbare na fada cewa a kudurorin da muke da shi jahar Jigawa Allah ya muta arziki amma ana neman shugaba da yake da basira da yake da ilimin da za a iya bude wannan jaha domin arziki ya shigo cikin wannan jaha dogaro da gwamnati ba shine hikima ba ko basira a'a ka karfafa al'umma jahar nan wanda suke da kike kasuwancin su a nemo arziki da za a samu arziki a cikin wannan jaha banda yan kasuwan mu a nemo yan kasuwa da za su kawo jari da dukiya da al'umma jahar Jiga za su amfana da ita domin matasa da al'umma wannan jaha a bude wannan jaha a karfafa arzikin da yake cikin wannan jaha kuma insha Allah idan kuka ba mu wannan amana ko ba komai muna da shugabanni da jagorori wanda suka goge akan sanin menene shigo da tattalin arziki a wannan jaha za mu tsaya mu karfafa wannan arziki mata a koda yaushe idan an yi zabe ana manta da ku mun fito da iyalan mu domin mu tabbatar muku cewa wannan gwamnati da zamu yi mata da matasa gwamnatin nan ta kuce matasa daga an yi zabe wayar wanda kama kace amfani da kai akan zabe ba za ka ƙara samun sa ba balle a ce dawo ya ga yanayin da kake ciki balle ya waiwaye ya duba yanayin da iyaye suke ciki na fada idan Allah ya ba mu nasara dattawan da ba su da ƙarfi da ba yadda za su yi mun dauko musu tsari da idan sun je asibiti za mu dauko tallafin da magani idan za su karba asibiti daga shekara 70 komai na dattijan jahar nan kyauta za mu yi masa insha Allah Allah ya taimake mu matasa kamar yadda nake faɗa ko yaushe cewa za mu kafa dokar ta baci akan rashin aikin yi a wannan jiha domin ku samu abin da za ku yi mu nemo arzikin da zai taimake ku a wannan jiha insha Allah idan kuka ba mu amanar ku za mu tsaya mu rike amanar ku bi iznillah insha Allah ina kira gare ku idan lokacin zabe yayi Allah ya gama hukuncinsa jam'iyyar PDP bi iznillah za ta kafa gwamnati daga sama har ƙasa kun amince za a zaɓa jam'iyyar PDP to a daga hannu in za a zaɓa jam'iyyar PDP mu gani PDP da wannan zai yi kira ga malamanmu sarakunanmu shugabanninmu da ba mu da wata mafita a wannan jiha ba mu da wata mafita a wannan jiha mafitanmu shine a zaɓa jam'iyyar PDP malamanmu sarakunanmu 'yan kasuwanmu ma'aikatan gwamnatinmu insha Allah za mu yi gwamnati tsaffatacciya wacce za ta tsaya ta riƙe amanar al'ummar wannan jiha da duk inda aka ga wanda ya fito daga jihar Jigawa za a yi alfahari da shi saboda kare mutuncin da 'yancin wannan gwamnati tamu da za ta zo kuma ba ma maganan bambancin siyasa ko bambancin wani bangare gwamnati ce da za ta zo ta kowa da kowa ko daga ina ka fito ko daga wata jam'iyya ka fito ko daga wani bangare ka fito idan dai kai dan jihar Jigawa ne wannan gwamnati za ta shigo insha Allah gwamnatin nan ta kace da wannan zan yi godiya Allah ya saka muku da alheri Allah ya maida ku gidajen ku lafiya PDP PDP power Nigeria Northwest Garki da Babura Garki fa Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sallu ala nabiyil karim اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي صلى الله عليه وسلم اللهم بارك على محمد كما صليت ورحم تبارك على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Come on.